إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الحدي هدي نبينا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Darul Hadis, a cikin wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta bukata. Yau muna cikin dare na 11 ga watan Jumada al-Ula, hijirar firayen halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da hudu ne ko yau? Hudu ga watan 12 miladiyar Annabi Isa ƙabarema shekara 2022. A majalisinmu da muke karatu na wannan littafin Mukhtasar al-Akhbari da sharha da ya tabbata daga magabata, muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya ji karsu da rahama ya gafarta musu da mu baki ɗaya. A mako da ya gabata mun yi bayani dangane da wata mas'ala muka ce wanda za mu tattauna idan muka samu dama a wannan zama tamu. To amma dai har yanzu ina so wannan mas'ala ɗin ta zamanto magana ne kamar lecture ne mai zamar kansa, wanda za a samu dalilai daga kowane ɓangarora guda biyu. Gaskiya dalilai da na samu ta ɓangare ɗaya ne. To har yanzu ina buƙatar lokaci da zan ƙara faɗaɗa bincike a kan wannan mas'ala ɗin, in sha Allahu ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara na haɗa waɗannan mas'ala ɗin, watakila idan Allah ya nufa na gaba mas'alar yana da muhimmanci sai mu rubuta shi ko a pamphlet haka nan. Idan muka ga kuwa ba zai yi wajen saboda ƙarancin lokaci, to insha Allah ta'ala za mu bar shi zuwa wani lokaci. A yanzu abinda nake so mu tattauna a kai shi ne karatun da yake gabanmu na abin da ya shafi mas'alar taimama. Wannan mas'ala ɗin mun koro a mako da ya gabata, sannan kuma sai lokaci ta yi halinta. Wancan mas'ala ɗin ita ce, in ban manta ba, mas'ala na yin taimama a inda ka yi taimama. Shi yana halatta ka tashi daga wannan wurin ka tafi? Na ce a'a, malamanmu na malikiya sun tafi a kan cewa baya halatta. Kamar yadda idan wanda yake kallona ya ga littafin Umdatul Bayan a gabana, wanda Umdatul Bayan sharha ne na littafin Ahlari, to a cikin wannan littafin shi ma malamin nan abin da ya gabatar kenan, amma bai ambaci dalili ba na mazhaba, ko bai ambaci dalili kuma na fiqhul muqaran. Dan haka shi yasa na ce har yanzu kaifin da ya ce goma mai miskul asfari, miskul asfari ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen inda ya ambaci wasu sashi daga wannan mas'ala ɗin, ya kawo hadisi ba kai tsaye ba. Ina fatar mun gane a kan mas'ala ɗin. To, za mu karanta matani na
shi hadari tukunna kafin nan insha Allah ta'ala daga baya sai mu zo mu yi bayani akai in Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar wannan bayani idan muka kumanta ba a mako da ya gabata mun yi bayani dangane da a ina ne ake yin taimama waye ne kuma baya halatta ya yi taimama wanda bai halatta ya yi taimama shine wanda ya yi tafiya tafiyar sabuwa ta kasance don sabon Allah ne subhanahu wata'ala yi wannan tafiya idan mutum ya yi tafiya saboda sabon Allah tabaraka wa ta'ala to kaga akwai ka'ida da malamai suka sanya na duk wanda ya gaggauta abin da Allah ya halasta ya haramta masa to ana masa hukuma da haramta masa wannan abu man ajjala shay'an qabla awadihi uqiba bi hirmani duk wanda ya gaggauto abinda aka haramta masa da gangan ya gaggauta wannan abu to sai a masa hukuma da hana shi wannan abu jama'a kun gane ko kamar yanzu misali mutum ne yana so ya ci gado to sai ya kashe wanda zai ci gado idan ka kashe wanda zaka ci gadon sa baba ne ko dan uwa ne ko mata ce to idan ka kashe ta ko ka kashe su lokacin da ka kashe su sai aka gane kai ne ka kashe su dalili da yasa ka kashe su kuwa ba kuskure aka samu ba ganganci ne da gangan don ka ci gado su ne to sai a haramta maka gado jama'a mun gane to wannan ka'ida ta ginu ne akan wannan ka'ida ne wanda yayi tafiya tafiyansa koda zai kai kilomita 48 ne amma wajen sabo ya je to wannan mutum ba zai yi sallar ka ba zai yi sallar kasarwa ba zai yi taimama ba kuma a wannan tafiya ne shi rangume da ake yi wa waɗanda suka yi tafiya na halal to shi baya cikin wannan rangume mun yi bayani dangane da mara lafiya idan ya samu kansa yana cikin halin rashin lafiya zai iya yin taimama don nafila haka nar mazauni gida shi ma idan ya ji tsoron fitar lokaci zai iya yin taimama mun samu tunkuku kenan sai aka ce amma mazauni gida lafiyayye ba zai je ya yi taimama kawai ba dan ya yi sallar nafila ko ya yi sallar juma'a ko ya yi sallar janaza ga ruwa nan babu uzuri babu komai sai ya yi waɗannan ya yi taimama dan ya yi ɗayan daga cikin waɗannan ababe da muka ambata baya halatta suka ce sai dai da sharadin idan janaza ta ayyana shi ne yana bayyana kuwa sai ya zo ya samu jama'a sun riga da sun taru babu damar ya samu ruwa kuwa a nan kusa to sai ya yi taimama sai ya sallar gawa din wannan ya zamanto irtikafu akhafu dararaini kenan ina fatan mun gane to amma ko jiya har yanzu mun yi bayani dangane da abin da ya shafi farillan taimama wanda a cikin farillan taimama ne muka samu wancan mas'ala ne muka ce yana daga cikin farillan taimama na farko niyya na biyu samun kasa mai tsarki imamu al-lakhabi ya kasafta kasa zuwa gida uku yace akwai kasa wanda yake jaiz ya halatta a yi taimama a kansa shine kasa da babu najasa kasa da yake babu komai da yake na shakka kamar yanzu kasa da yake wajen haraba wannan masallaci wanda yake haraba wannan masallaci za a iya zuwa a je a yi ba a yi taimama shi sai kuwa kasa wanda yake mamnu kasa da yake mamnu wanda shari'a ta hana a yi taimama da shi wannan kasan na farko shine kasa da yake a gurin da yake da najasa kamar inda ake fisari sai ka je ka ebo ka zo kai kana taimama da shi ko inda aka yi ake bayan gida ko inda kwata yake gudana shin za ka yi taimama da wannan malamai suka ce mamnu'un shar'an an haramta shari'a ta haramta mana sai mukhtalaf na uku kasa na uku akwai al-ardul mukhtalaf fiha kasa da aka yi sabani a kanta kasa da aka yi sabani a kanta kamar kasan kabari kabarin ma wata kila na arni
shin zaka iya zuwa ka ebo kasan kabari kai tai mama da shi gobe zaka iya ba wannan kasan mukhtalaf ne fihi malamai sun saba wasu ka ce ya halatta wasu ka ce bai halatta ba nabiyu kasa da wani yayi tai mama da shi shin za iya yin tai mama mukhtalaf fihi wasu ka ce za ai wasu ka ce ba za ai ba tun makon jiya mun yi bayani a kai ina fatar mun gane na uku kasa inda wato ake kokonto ba san ingancin gurin ba ba san tsarkakuwar wajen ba amma ala ayyatu hal rana ta duki wannan wajen to wannan mukhtalaf ne fi jama'a muna ganewa da sauransu malamai sun yi maganganu masu yawa sai muka yi bayani dangane da mas'ul wajhi mas'ul yadaini mas'ul wajhi kai na farko shafan fuska sai mas'ul yadaini shafar hannaye sai darbatul ardi ula bugun kasa na farko sai alfawu gaggautawa yin sa a lokaci guda sai dukhulul waqt shigar lokaci baya halatta ai sai a lokaci sanar kuma sai intisalu bis sala wanda wannan mas'alar ita ce wanda muka ce za mu jinkirta ta zuwa mako mai zuwa mun bayani a kai ittisalu bis sala sadar da ita da sallah shi malam mai umdatul bayan ku ji abin da ya fara akan wannan mas'ala ne dan bani so in bari ban yi magana ko kadan ba saboda ina tsoron mutuwa sosai kar mutuwa ya zo ya dauke mu a bayan muna sai sati mai zuwa babu tabbas akan za mu iya kaiwa sati mai zuwa din a daga cikin maganganu da shi mai umdatul bayani yace kauluhu fadin malan cewa wattisaluhu bis sala asadar da shi da sallah yani inna min fara'idi tayammu yana daga cikin farillan taimama ittisaluhu bil ibada min ghairi an yufsal kun ji magana sadar da shi da sallah sadar da shi da ibada ibadan da idan misali ka kayi taimama ne saboda kai sallah to kana buga kasan nan kana sadar da shi da ikama idan karatun alqur'ani ne kai kana gama wannan dafa kasan kana zaune dama a wajen sai ka ci gaba da karatunka ina fatar mun gane duk ibadan da aka yi ma taimamar domin sa za a sadar da shi da shi shine yace ittisaluhu bil ibada min ghairi an yufsal ba tare da an rarrabe tsakanin su ba an yufsal bainakuma bi shay'in da komai ma da iqamati sala khassa balla iqamar sallah fa in fasala bainakuma fa in fusila bainakuma bi shay'in idan aka raba tsakanin su da wani abu ghairal iqamati balla iqama baƙalar tayammumu ko taimama sa ta baje kun ji wannan mas'alar shi ne yasa muka ce to za mu nemi dalili da yasa menene yasa akwai nassi ingantacce akan haka shi ne tambaya da dan uwa ya mini na ce wallahi ban sani ba wala budda min i'adatihi saniyan idan mutum ya raba tsakanin sa da ibada din babu makawa sai ya sake mammaitawa ya sake mammaita wannan taimama din a karo da ke wa yasilahu bi salatihi sai sadar da shi da sallati kun ji maganar sa jama'a mun ji to bari ku ji abin da mai miskul asbari ko ya fa dangane da wannan mas'ala ne mai miskul asbari cewa yace yana daga cikin farillan taimama farilla ta farko anniya ta biyu as-sa'idu dhahir ta uku ita ce as-sani as-sa'idu dhahir sai ce ta uku shine ta'amim wajhihi game fuskarsa ta hudu shine
wannan ya kamata shafan fuska ne shine maskul wajhi shafan fuska sai na hudu shine shafar hannu ilal qu'ain zuwa wuyar hannu sai kawo dalilai akan waɗannan duka sai ce al khamis na biyar ad-darbatul ula shine bugun kasa na farko as-sadis na shida al muwalatu tibantarwa sai as-sabi' na bakwai wanda dama akan wannan mas'alar shine waslu tayammum bis sala yace sadar da taimaman da sallah an yakuna tayammum taimamar ya kasance muttasilan bis salati shi ma ya sadar da ita da sallah likaunihi ta'ala yace saboda fadin Allah madaukakin sarki ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati sai kawo wannan aya a madadin istishhadi istidlali wato ya kafa hujja mala yace wa li'anna al-badal yaqumu maqamal mubdil yace taimama badal ne na al-wudu al-wala to shi kuwa abunda aka ce madadin abu kaza ne yana a madadin abu kaza ba mu gane ba ko alwala in mutum bai da damar yin alwala saboda rashin ruwa ko saboda rashin hali da zai yi wannan taimama wannan alwala din kaman halin tsoro ko halin rashin lafiya ne zai yi a madadin alwala taimama to kaga taimama tunda shine madadin alwala to zai tsaya kamar hukuncin alwala ne shi yasa ya kawo ayar alwala a madadin taimama ina jin kun gani to sai yace minku fi talab a gwajar abinda ake bukata duka bada dukunin waqti na farko dai ka'ida ne ya zamanto bayan shigar lokaci kafin nan mu ce yayi taimama wa yazidu tayammum ala alwudu amma taimama na da doriyar karin bayani akan alwala annahu la yasiqu fi la qabla dukunil waqt baya halatta ayi alwala ayi taimama kafin shigar lokaci baya halatta ayi taimama kafin shigar lokaci ijma'an wannan kusan ijma'i ne na malamai haka dar mai al-istisqar ibn abdul barri a cikin littafin al-istisqar insa juz'i na biyu shafi na 19 ya ambata cewa yace kusan ijma'i ne malaman malikiyya su amma wannan ijma'i ne na mazhabi ijma'ul mazhab kun gane magana na ba ijma'ul fuqaha'u bane don idan kuka ga wannan a mazhaba ta Abu Hanifa su saba wannan kaida ne to kenan wannan dalala ne akan abin da yake nuna cewa ba ijma'ul fuqaha'u bane ana nufin ijma'ul mazhab ne ijma'ul mazhabi mazhabar malikiyya malaman malikiyya sun yi ijma'i kun gane wannan kama kala ibn abdul bar kamar yadda ibn abdul bar ya faɗa cikin al-istisqa وهذا الذي يظهر انه يواتو ما ذا مغنى وهذا الذي يظهر انه اجماع مذهبي وانا رينا ينا بين زي بين غريكا cewa ijma'i ne na mazhaba ba ijma'i bane na gaba ɗayar fuqaha'u na al-a'immatul arba'a din wa illa faqad khalafa abu hanifa ai abu hanifa ta ya saba wannan wa ahli adh-dhahir da kuma malaman zahiriya mazhaban zahiriya kamar da mun bin ali az-zahiri kun ga isharar da aka bana sun saba wannan kaida da mu da malamin ne ya ambata wacce salu bin wa hatta min al-malikiyya ibn sha'ban har ibn sha'ban ma a malikiyya ya dauki wannan fahimta din na hanafiya da kuma zahiriya kama zakara zalika ibn rushd kamar yadda ibn rushd ya kawo shi a cikin littafin sa na muqaddimatu ibn rushd haka nan a cikin al-bidayatul mujtahida wa nihayatul muqtasida nashi ya kawo shi a cikin bidayatul mujtahida
wani hayatul muqtasida wani babban littafi ne wanda in Allah ya bamu har rayuwa zamu karanta wannan littafin insha Allah. Wa kad istadalla ba'dahu sashi malaman sun kafa dalili bi hadisi abi umama da hadisi abi umama har yanzu muna magana akan wasluhu bis sala sadarata imama da sallah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جعلت الأرض كلها لي ولأمتي مسجدا وطهورا أن سنيا مني كسا دنيدا الأمة كسا تزمي مني وتغرين إبادة لكم غرين أبين سركي فأينما أدركت رجلا من أمتي الصلاة فعنده مسجده وطهوره النبي yace to duk inda sallah ta riski mutum daga cikin wannan al'umma tawa to yana da abin sallar sa masalla inda zai sallar sa yana da kuma abin da zai sarki da shi duk inda sallah ta same ka kawai kai sallah kai sarki. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a hadisi a cikin musnad din sa hadisi na 21200 da 20 da 200 da 21 da 120 21 da 120 qala al-fakihan imam al-fakihan yace qad yu'khazu min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ayyuma rajulin adarakatu salatu falyusalli suka ce dalili da yasa aka yi wannan magana sun fahimta ne daga wannan hadisi da muka karanta a cikin musnad na Imam Ahmad hadisi na 21 da 120 da muka ce duk inda annabi ya ce fa ayyu ma rajuli duk wani mutum adarakatu salat inda sallah ta riske shi falyusalli to yayi sallah sai suka ce to idan yayi taimama a gurin sai yayi sallah kuma a gurin kun gani wannan shine dalilin su kaga istinbadi ne suka yi daga wannan hadisi wa annahu la yajuzu tayammum illa ba'da dukhulil waqt kamar haka kuwa baya halatta a yi taimama sai bayan shigar lokaci kama huwa mazhabul jumhur kamar yadda yake a mazhaba na jumhurin malamai gaba daya Allah ya ji kansu da rahama wannan a cikin riyadul afham fi sharh umdatul ahkam li umar bin ali al-lakhmi al-mashhur bi tajuddin al-fakihani wanda ake aka fi sanin sa da tajuddin al-fakihani a cikin juz'i na biyu shafi na 609 zuwa 610 yana yin magana in ka tobe taba'a na darugunul hazam bugu da darugunul hazam suka buga littafi din zaka dubi numban daidai yake da abin da muka faɗa na faɗi numba saboda ta iya yiwuwa watakila bugu da mutum yake hannunsa watakila ba irin bugun da yake hannunku ba. Wannan shine in ka dubi tahqiq na Sharifatul Umri shafi na 1430 zuwa 2009 zuwa 1490 zuwa 1430 1430 zuwa 2009 shafi zaka ga wannan ne idan tahqiqin ne ma kake da shi to wannan shine bayani da wannan malam mai miskul asfari yayi akan wannan mas'ala din jama'a mun fahimta kun ji dalilan wannan bangare din duka wannan dalilai ne na mazhaba na malikiya amma ban ambata mana mazhaba zahiriya menene dalilin su mazhaba hanafiya menene dalilin su hadawiya su ma sun saba wannan mas'ala din to su ma ban
riga da na fito da dalilan su shi yasa nace to don Allah ya kai mu zamu yi bayanin su insha Allah ta'ala a mako mai zuwa saboda bayanin ya zama cikakke wannan dai na lasa mana ne don ku gane cewa wato ban dai ban zauna karatu dai ba na dan dubi wasu ababe sai dai a ka'idar research kuma kamar yadda ka'idar wannan center ta mu take al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitabiin to me Allah yace me sahabbai suka me manzo Allah yace me sahabbai suka ce to wannan kan ka'ida din nan muke insha Allah ta'ala to zamu ya kamata mu hada dukkanin dalilan bangarora sai a samu ayi tarjihi tarjihi sai mu ce to ga bangare da yake karfin hujja saboda dalili kaza da dalili kaza wannan shine ilimi amma yanzu abinda muka yi mun dai fadi wata mas'ala ce ta bangare guda kuma da bincike na bangare guda amma ba mu bada cikakken fatawa ba wallahu ta'ala a'lam bissawab wasu ko za mu tashi akan sunnonin taimama malai yace wasunanuhu sunnonin taimama tajdidu sa'id na farko sabanta kasa li yadayhi ga hannayensa wa mas'u ma bainal qu'ay da shafar abin da yake tsakanin wuyar hannu zuwa zangarniyar hannu ina fatar mun gane ma bainal qu'ay wal mirfaqay tsakanin wuyar hannu da kuma mirfaq guyoyin hannu wa tartib da jerantawa waɗannan su ne ababe da suke sunnoni na nami na taimama to malam sai an bata mana dalilai akan waɗannan sunnoni ne dalili na farko yace dangane da abinda ya ambata yace wa sunanuhu da yace tartibu jerantawa da tajdidu sa'id sabanta kasa ga hannu shine wahiyar darbatu saniya ita ce ake nufi da bugun kasa so biyu kenan ana nufin a buga kasa so biyu ma'ana a dafa kasa har so biyu dafu na farko wa fuska dafu na biyu wa hannu ina fatar mun gane to mala yace wannan mas'ala din annahu min as-sunnah an yudrab al-ard bi yadayhi marratan thaniya yace yana daga cikin sunna a maganganun wasu malamai cewa zai dafa kasa da hannunsa marratan thaniya har a karo na biyu wadhalika kad masaha yadayhi ila al-mirfaqayn kuma ya shafi hannayensa zuwa mai guyoyin hannunsa li hadisi ibn umar saboda hadisi ibn umar hadisi ibn umar yazo anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu kala fit tayammum annabi ya fada dangane da taimama yace darbatani taimama bugu biyu ne darbatul lil wajhi bugu na farko wa fuska za a yi shafan fuska da shi wa darbatul lil yadaini bugu na biyun kuma wa hannaye ilal mirfaqaini zuwa guyoyin hannu to wannan hadisi din malamai sun yi kace nace akan ingancin sa jama'a mun gane Imam Daraqutni shi ya fito da wannan a cikin juz'i na farko hadisi na 181 Imam Hakim an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini ya gawo a cikin juz'i na farko hadisi na 179 da hadisi na 180 Imam Hakim an-Naisaburi yace a cikin isnadin wannan hadisi da Baihaqi ya rawaito akwai wanda ake ce da shi Sulaiman bin Abi Dawud Sulaiman bin Abi Dawud lam yukhrijahu Bukhari da Muslim basu fito da hadisin sa ina fatar mun gane shi dama al-mustadrak ala sahihaini littafi ne da Imam Hakim an-Naisaburi ya rubuta littafin
wadda kamar ingantattun hadisai da Bukhari da Muslim basu fito da shi ba a cikin littattafan su amma shi ya bibi sharudan su da suka rawaito hadisi sharudan mazajin hadisan su zai fito da hadisai a bisa sharudan su ina fatar mun gane sai rubuta littafi al-mustadrak ina fatar mun gane to wannan yace wa inna ma zakarahu fi shawahid sun ambace shi ne kawai a shawahid qala al-ghamari imam al-ghamari yace fi al-hidaya a juz'i na biyu shafi na 136 yace huwa asqatu min an yustashhada bihi kai wannan bai an sarayar da shi asqatu wato ya saraya da ce an kafa an yi istishhadi da shi hadisin sa baya zamantowa shahid ga abin da yazo ina fatar mun gane walizalika ashara ilayhi ila hadisi hadis al-bayhaqi wa da'afahu wa lam yujiz al-ihtijaj bihi saboda haka ne ishara zuwa ga hadisin bayhaqi da muka ambata yace hadisi ne da'ifi sanar kuma yace bai dace a kafa hujja da shi ba abu zur'atar razi shi ko yace innahu hadisu batil yace kai wannan hadisi ma hadisi ne na batil hadisin ƙarya ne ku gane magana to kenan in wannan hadisin bai zama hujja ba gujar a Aisha fa abu ga kasa sau biyu Aisha fa har zuwa zangar niyar hannu bai zama hujja ba to sai mu sake duba wani nasi da malamai na malikiya suka kafa hujja da shi suka ce Ammar bin Yasir ya rawaito wa huwa ghairu hadis ya rawaito hadisi ba ma irin hadisin Ammar bin ba wanda shi wannan din yazo har cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim fazalika sahihun yace dan haka wa kad rawa mislahu an Ammar hakika ruya mislahu an rawaito irin wannan hadisi din an Ammar daga Ammar radiyallahu anhu wa huwa ghayru hadisi Ammar alladhi fi sahihayn ba wancan hadisin Ammar bin Yasir da muka karanta a farko ba wanda Ammar yaje birgima din nan ba ba wannan hadisin ba fazaka sahihun wancan hadisi da aka rawaito ta gudar Ammar ingantacce ne wa fihi darbatun wahida amma hadisin Ammar dai da muka sani wanda yake Bukhari da Muslim shi bugu ɗaya ne aka kawo amma hada amma wannan hadisi din fa fihi darbatani shi an yi magana akan bugu biyu ne lakinnahu ma'lulun sai dai wannan hadisin yana da illa hadisi mai illa kuma ba a kafa hujja da shi a musulunci wa kadhalika an ibn Abbas to kamar haka akwai hadisi na uku wanda an rawaito daga Abdullahi dan Abbas wa kulluha ahadisun da'ifa muddariba dukkanin hadisai da aka zo da bayani akan bugun kasa so biyu a taimama hadisai ne waɗanda suke da'ifai hadisai ne da suke muddarib hadisai ne wanda aka samu iddirabi a cikin su wa man zahaba lil amal wanda ya tafi lil amal bihi zai yi aiki da wannan yace zai buga zai dafa kasa har so biyu a taimama ala sunniya yace a matsayin sunna jama'an to sai dai idan yayi jam'u bainal ahadis wato in ya hada wadannan hadisan gaba daya hadisai da'ifi yuqawi ba'dhu ba'd ina fatar mun gane sai a ce sashin sana iya karfafan sashi fasara hadisun hasanun bi ghairi yanzu kun ji magana a ka'ida ko da yake na sani wannan magana da nayi a baya ka'ida ne na malaman hadisi ta iya yiwa wata kila wasu ku basu fahimce ni ba in aka dauki in malami yace abu kaza ibada ne a addini labudda yana da nassi a Qur'ani ko a hadisi ina fatar mun gane to malaman nan da suka kawo cewa a dafa kasa har so biyu sunna ne to me dalilin su shine muka kallelece bayanin yanzu dalilin su hadisi ne da Imam al-Baihaqi ya kawo
to kuma a iya bincike da kuka yi wannan hadisi mai inganta ba kun gane hadisi ne mai illa a bisa maganganu da malamai suka yi sai muka ce amma ai akwai ababin taimama akwai hadisin Ammar hadisin Ammar bin Yasir da yake cikin Bukhari da Muslim shi kuwa ba bugu biyu yazo da shi ba bugu daya ne dan da sun ce bugu daya a shafa fuska da shi a shafa tafin hannu to da an sallama tunda wancan hadisin ya inganta to sai kuma suka ce to ai in dai hadisin Ammar bai zama hujja ba akwai hadisin Abdullahi bin Abbas to hadisin Abdullahi bin Abbas din ma shi ma da aka bincike isnadin hadisin mutum biyu ko uku daga cikin isnadin duka da'ifan mutane ne ba a karban hadisi daga gare su to kaga hadisin sa ma da'ifi ne hadisai da suka zame ma hadisin Abdullahi dan Abbas shahid suma muqtaribai ne hadisai ne da akwai iqtirabi a cikin su wanda iqtirabi kuwa nau'i ne na da'afancin hadisi yanzu kun gane to don haka duk abinda za a fada a babin bugun kasa biyu sai mu ce bai inganta ba me ya inganta bugun kasa daya to shine sai kuma mu yi insafi insaful ilmiya menene insaful ilmiya akwai kaida da malaman hadisi suke tafiya akai shine idan aka samu ahadisu da'ifa hadisai waɗanda suke masu rauni na'am hadis wannan hadisin da'ifi ne wannan ma da'ifi ne wannan da'ifi ne wannan da'ifi ne wannan mursali ne wannan wato munqati'i ne wannan mu'dal ne wannan kaza ne ina fatan mun gane to idan aka samu hadisai da'ifa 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 to idan aka tara su duka to sai su yi irtifa'i sai su yi irtikaqin wannan hadisi ne wannan hadisin da yake da'if din sai ya kai shi zuwa matsayi na hudu daga nau'ukar hadisai da ake iya aiki da su shine sai ya zama hadisi hasanun li ghairihi kun gane hadisi hasanun li ghairihi me hadisi hasanun li ghairihi shine hadisin da asalin sa da'ifi ne aka samu wasu da'ifan hadisan suka taimake shi suka kawo irin abinda yake karantarwa a isnadi a matani suka taimaki wannan matani din amma su ma fa suna da rauni to sai a hada su duka sai ka ce hadisi ne wanda yake hasanun li ghairi kun gane iya maganar da mai magana zai sai dai ya ce wannan a bar shi a babin mustahabbanci istihbaban ko yace sunniya wannan alayatu annabi tunda akwai sunna muakkada da ghairu muakkada kun gane magana ne yanzu kun gane me nace to Allah ya sa Allah ya fahimtar da mu wato mas'alar hadisi babba ne jama'a kan hadisi dai sai ka kwana ma kana bincike kuma ma baka zo baka ma zo farkon abinda ake nufi ba dan to ka zo karshe ina fatar mun gane wallahi akwai wata rana da ina karatu wani littafi sai aka kawo sunar wani malami a cikin malamai sai aka ce kalam ibnul akhram haka malami ya rubuta haka aka rubuta a littafin ibnul akhram wallahi ina ji na wuni na kwana sai da na rikice gaba sai da na sokar da littafan tarajum nawa gaba daya don in gane waye ne ibnul akhram din nan ban taba jin sunan ba fima a'lam ban sani ba to karamin dalibi ne kuma ina so in ga yawa dalibai yan uwana mas'ala din amma ban san wani malamin ne ibnul akhram din ba sai da na kusan soke shelf na tarajum gaba daya ban gane ba ko ga mun mamaki ina duba littafin muqaddima na Ibn Salahuddin al-Ayyubi sai kawai naga ai Ibn wato ba Ibn al-Akram bane sunan shi a sai kustabin ero ne sai da nayi gumi jama'a wallahi sai da nayi gumi
me ya canza shi digo ne kawai aka samu digon da yake kan jimun sai aka maida shi ya koma sama shikenan ya rikitar da ni ina fatan mun gane to haka karatu yake ubangiji ta ala ya karbi abin da muke yi Allah ya bamu ya sa mana ikhlasi cikin ayyuka da muke yi kadan da muke da shi kuma Allah ya mana albarka to in mun fahimci wannan shine ma'anar tajdidul sa'idul liyadai saban ta bugu ga wato hannaye sai wa masuma bainal qawain mas'ala ta biyu yau sai ku ya kuri ta yiwa wata kila mas'alolin nan su cinye mana lokaci wa masu ma bainal qawain sai kuma shafa abun da yake tsakanin wuyar hannu ilal mirfakaini har zuwa guyoyin hannu daga wuyar hannu zuwa guyoyin hannu kaga kamar haka muke wankewa ai a alwala ko har zuwa nan yanzu dai mun ji akan abin da ya shafi bugun kasa sau biyu bai inganta ba ta bangaren nasi amma ana iya yin amfani da shi a matsayin wato mustahabi ko sunna kamar yadda malaman fiqh suke cewa to wannan ita ce mas'ala sunna ta biyu mas'ul yadaini ila al-mirfaqain shafan hannaye zuwa guyuwar hannu shafan hannu zuwa guyuwar hannu ina fatar mun gane to mala yace wannan mas'ala din ina fatar mun gane ko mala yace amma ila al-qu'ay amma shafar hannu zuwa wuyar hannu faqad taqaddama ad-dalil ala fardiyyati zalika mun gani zuwa wuyar hannu ba zuwa richan nan wannan kan bayani ya riga da ya gabata akan farlancin sa mun karanta aba a farillan alwal a taimama din cewa wannan farilla ne wa amma ad-dalil ala sunniyyati al-mas'u ila al-mirfaqain dalili kuma kan shafa daga wuyar hannu zuwa guyoyi fali hadisi nafi maula ibn umar saboda hadisin nafi intincin bawan abdullahi dan umar Allah ya kara masa yarda imamu nafi yace annabna umar radiyallahu anhu ibn umar Allah ya kara masa yarda da sauran sahabban manzo Allah ya kasance aqbala min ardihi ya dawo daga gonansa allati bil juruf wanda take juruf sunar guri ne fa hadarat al asr bi mirbad al ghanam sai wato sallal asr sai ta same shi a mirbad al ghanam fa nazala sai soka fa nazala abdullahi sai soka abdullahi bin umar kenan fatayammama sa'idan tayyiba sai taimama da kasa mai tsarki famasaha wajahu sai shafi fuskansa wayadaihi da hannayensa ila almirfaqaini har zuwa guyoyin hannunsa kai kun ji magana ya shafa har zuwa guyuwar hannunsa summa salla yana gama shafan sai ya tashi sai ya salla kaga dalili da malaman jin suke kafa hujja da shi wannan hadisin yana cikin littafin imamu Malik bin Anas kuma wannan imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi ya kawo hadisin mu'allaqan ya kawo hadisin mu'allaq ne ta'liq ya kawo shi ta'liqan ma'anar hadisin mu'allaq shine imamu al-Bukhari ya kawo hadisi ba tare da isnadi ba a cikin littafin sa yace annabna umara ka fa'ala kaza wa kaza ina fatar mun gane to wannan ana ce da shi mu'allaqan ja'a bihi mu'allaqan yazo da shi wato mu'allaq mun gane wannan fa yuqaddamu alwajh afwan mun gane wannan ko wa aqallu ahwalihi sai mu ce wannan hadisi din Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaqan a cikin Fathul Bari in ka dubi juz'i na farko shafi na
Shafi na 525 haka nan Imam Daraqutni ya rawaito shi hadisi na a cikin juzu'i na farko hadisi na 182 bayan wancan hadisi da muka ambata na dazu ya kawo wannan hadisi din Imam Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi min wajhin akhar ta wani fuskar daban daga Nafi marfu'an wanda yake hadisi ne marfu'an lakinna isnadahu da'ifun kun ji magana sai dai isnadin wannan hadisin shi ma da'ifi ne to Imam Zahabi rahmatullahi alayhi a cikin talkhisul mawdu'at sunan littafin sa ne yace tafarrada bihi Amru bin Muhammad bin Zurayn Amru bin Muhammad bin Zurayn ya kadaitu da wannan hadisi wa huwa saduqun yace amma shi saduq ne wa waqfuhu wa waqafahu Yahya bin Sa'id amma Yahya bin Sa'id al-Ansari ba al-Qattani ba yace hadisin nan mawquf ne akan Ibn Umar aikin Ibn Umar fahimtar Ibn Umar ne ba aikin manzon Allah ina fatar mun gane to sai mu ce idan muka jingina maganar zuwa ga manzon Allah bai inganta ba hadisin da'ifi idan muka jingina maganar zuwa ga Ibn Umar sai mu ce ya inganta aikin Ibn Umar jama'a mun gane wannan shine in summary abinda zamu iya faɗa dangane da wannan mas'ala to sai mu duba idan har sahabin annabi kamar Ibn Umar zai aikata wani aiki malamai suka ce min babil aula a dauke shi matkar ba a samu abun da ya ci karo da shi ba daga annabi to za a iya daukan sa a babin istikbabi ina fatar mun gane saboda suka ce dalili kamar Ibn Umar ba zai yi ba a ce ya aiki ya kirkiri wata aiki daga kansa kawai haka ya aikata ta bal yana da wani dalili da yasa ya yi wannan aiki ne to amma dalilin bai bayyana ba da dalilin ya bayyana to ya iya zamanto wajibi aikata shi ko ya zamanto sunna mun gane amma saboda kyautatawa Ibn Umar zato sai mu ce to wannan muna kyautatawa hadisi ne mawqufun amma bi hukumin raf'i kun gane wannan yare to wannan yau da sai ku yi hakuri mun shiga mas'alolin hadisi sosai ina fatar kun gane saboda wannan mas'ala din mas'ala ce wanda za ta bukaci bayanai sosai inda so samu ne ma sai mu dauke shi mu yi fashin baki sosai amma ban so mu dawwala bayanan ina so ya zama to karatu a takaice a takaice kai sai na uku at-tartibu jerantawa wannan ya zo a cikin hadisi a cikin ayan qur'ani famsahu bi wujuhikum wa aydikum minkum wannan shine tambaya da wani yamini a mako da ya gabata ina fatar mun gane yace ya zo a cikin kitab Allah littafin Allah Allah tabaaraka wa ta'ala yace famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ko shafi fuska kaga sai aka fara da fuska amma wali hadisi Ammar a hadisi Ammar bin Yasir kuwa wa fihi sai zo wa daraba annabiyu bi kaffaihi annabi sai dafa bi kaffaihi al-ardh ya dafa kasa wa nafakha sai kure su summa masaha bihi ma wajhahu sai shafi fuskan sa wa kaffaihi da tafin hannunsa amma dai ishara cewa a wani hadisin an nuna me tafin hannu annabi ya fara shafa kafin fuska sai mu ce to fa'ida da za a samu tsakanin hadisin yana nuna mana jerantawa ba farilla bane mun gane ko ma'ana farawa da fuska ko farawa da hannu wannan ba shine farilla ba almuhim de fuska ya zamanto an shafe shi tafin hannu ya zamanto an shafa in ba kai ɗaya daga cikin wannan ba babu taimako tamam mun gane wannan shi
sai mu tafi zuwa ga mustahabihu mala yace wa fadailuhu mustahabban shi taimama wa fadailuhu mustahabban taimama at-tasmiyatu yin bismillah wa taqdimul yumna da gabatar da barin dama alal yusra akan hagu ka fara da bangaren dama kafin zuwa ka tafi zuwa bangaren hagu ina fatar mun gane in taimama in shaban hannu ne ka fara da bangaren hannu na dama kafin narka je zuwa ga barin hagu wa taqdimu zahir az-zira da gabatar da bayan zangarniyar hannu ala batinihi akan cikin sa kafara tanan tukuna ta baya kafin ga juya ka dawo zuwa ga ta cikin sa muna fahimta ko wa muqaddamihi kafara da magabacin hannu shine saman hannu gudar yasu ala muakhirihi akan wato kasa kasa kuma shine inda wato elmo ne mun gane wannan to waɗannan duka mas'aloli ne masu sauki wanda mun karanta irin su a alwala dan haka babu bukatar sai na sake maimaita da ni nan sai mu je zuwa ga nawakiduhu wa nawakiduhu abinda ke warware alwala kal wudu'i kamar abinda yake warware ta imama yace kal wudu'i kamar alwala ne duk abinda ka san zai warware alwala to zai warware ta imama ina fatar mun gane wannan shine sai wasu mas'aloli kamar haka abinda yake halatta ga mai taimama ya aikata ke wala tusalla faridatani ko abinda suke halasta gare shi ya aikata ko wadanda ba su halasta wala tusalla faridatani ba za ka yi sallar farillai biyu ba ita yammumin wahid da taimama daya ba kamar alwala bane to kaga taimama in kai taimama daya ya wadatar ba sai kai taimama ba sai ka ba in kai taimama daya ba zai wadatar da kai ga sallola guda biyu ba sai dai idan sallolar kamar sallar biya ne kai ne bacci ya same ka baka farka ba har sai bayan la'asar ko da ka farka ka samu cewa an gidar da sallar la'asar ina fatar mun gane to kaga wannan lokaci sai kai taimama in ka tashi to kana da dama kai taimama kai sallan azhar ina fatar mun gane ka hada shi da sallan da ake binka kun gane wannan masala anan ma wasu malaman malikiya suka ce haka ma baya halatta wasu malaman ma sun tore wannan suka ce amma sun yarda cewa zaka iya yin taimama kai sallar farilla bayan farillan ka tashi kai nafila kamar misali mutum yayin taimama don sallar isha zai iya tashiwa yayin sallar shafi'i da wuti mun gane wannan wa man tayammama li faridatin duk wanda yayin taimama domin sallar farilla jazala unna wafilu ya halatta yayin nafilfili ba'daha bayanta kunji mas'alar wannan kamar muttafaqun ne baina fuqaha'il mazahib bayna fuqaha al-mazhab wa masl al-mushaf ya halatta mutum yayi taimama yayi sallar farilla ya dauki littafi wa tawaf ya halatta mutum yayi taimama sanar kuma yayi dawafi yayi sallah yayi dawafi bayan wa tilawatul qur'an wa tilawa da kuma tilawa karatun qur'ani inna wa zalika yuhyin yaraka wa tasalat bis salati amma ya sadar da ita da sallah daga yana yin taimama din ya tashi ya sadar da ita da sallah ina fatar mun gane ku walam yakhruj alwaqtu matkar lokaci ba ta fita ba wajaza yana ya halatta bit tayammumi annafila ya halatta yayin taimama saboda yayin nafila kullu ma zikira duk abinda aka ambata nan ina fatar mun gane
nane annawafil ba'dal fara'id da kuma masul mushaf da tawaf da tilawatul qur'an da kuma wato da sauran su ababe da suke nafil fili dukka shine kullu ma dukira duk abinda aka ambata illa al fariida sai dai kawai farillai biyu ne ba za a hada su ba wa man sallal isha'a wanda ya sallar isha'i kama li shaf'i wal watr ya tashi domin yayi shafa'i da watr shafa'i da witr ina fatar mun gane ko shafa'i da witr zai iya yin shafa'in sa raka'a biyu witr yayi raka'a daya kenan yayi su uku kenan da sallama daya ko da sallama biyu ina fatar mun gane da sallama daya babu zama a tsakanin su inda sallama biyu ne kuma zaka yi kai raka'a biyu ka sallame ka tashi kuma ka kawo daya ka sallame ina fatar mun gane ya halatta kai raka'a biyar da sallama daya ko da sallama biyu ko da sallama uku ina fatar mun gane raka'a biyar kai biyu ka sallame kai biyu ka sallame sallama nawa biyu ka sake yin witri sai ka sallame kaga sallama nawa kenan sallama uku kana iya kai biyar din gaba ɗayar biyar baka zauna ko a raka'a ɗaya ba sai ka sallame da sallama ɗaya mun gane wannan ya zama ba koko amma fa shekaru bakwai baya mun yi karatu yawwa mun yi karatu a cikin Ummatul Ahkam ko a cikin Taisirul Alam ya kawo shi duka da hadisan Aisha radiyallahu ta'ala to saboda haka yana halatta kai raka'a biyar da sallama daya ko raka'a biyar da sallama uku ko raka'a biyar da sallama biyu kai raka'a hudu sai ka sallame sai ka taso kai witri sai ka sallame kaga sallama biyu mun gane kana iya kai raka'a bakwai kai raka'a hudu ka sallame sai ka sake kai raka'a uku ka sallame da sallama biyu ko kai da sallama uku ko kai da sallama uku mun gane to haka zaka iya yin shi kamar haka wallahi ta'ala alim ina ga kuduwa da na gabatar a wannan sati din akan abin da ya shafi witri ne waɗanda suke bibiyar wannan shafin za su iya dubawa sai su bayanan da zai fi yawa tunda shi kadai ne aka ware masa lokaci aka yi bayani akan to muna fahimta ko to saboda haka sai yake cewa wa man sallal isha'a wanda ya sallar isha'i bi tayammumin da taimama kamalin shaf'i wal watr ya tashi yayin shaf'i da witri ba'da ha bayanta min ghairi ta'khirin ba tare da jinkiri ba wa man tayammama lokaci ya kare ikon Allah bari ba zai shige ba a zai shige insha Allah wallahi da yake wa man tayammama ina ga sai ko tambaya sai mu takaita su ko wa man tayammama wanda yayi tayammama min janabati saboda janaba fala budda min niyyati babu makawa daga niyyarta ma'ana kai tayammama saboda wannan janaban da ya same ka babu makawa sai ka yi mata niyya ina fatar mun gane wannan ko to wannan ita ce mas'ala da ta samu gare mu insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tashi a babin mas'alolin iyayen mu mata abinda ya shafi jinin haila insha Allah ta'ala to wannan ina gani idan iyaye mata suna ji za su iya tura tambayoyin nasu ban sani ba ko za a buɗe layuka ko za a yi ko za a ba su dama su turo da takardu tunda mas'alar ta fito ina fatar mun gane shi yasa za a ba su damar su yi tambaya akan mas'ala da ya shafe su insha Allah ta'ala muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana ga munkata ya dacen da mu da abin da yake daidai ya siratar da mu daga talala biyar shedan يا رب من شر شيطان غريبة السعر وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد
وآله وصحبه أجمعين. هذا هو نائم ولله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.